aure farilla ne dan saboda ya kara al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a hadisinsa mai tsarki riwayar Abi Dawud yace tazawwaju alwaduda alwaluda albakara, ku yi aure wanda za ku auren ka auri matar da ke da akwai kauna tsakaninka da ita, ka aure ta bisa bes ɗin kauna, tana kaunar ka sosai kana kaunar ta sosai, soyayya. Alwaluda sannan tukunna alwaluda wanda kuke tsammani mai haifuwa ce bi kenan, sannan albakara ta zama karama. Hawa uku ne, ka duba cewa karama ce din ita ce karshe, ka duba cewa mai haifuwa ce ita ce a tsakiya, ka duba soyayya din nan wannan kwa da babbar mata zai iya shiga, guzumar mata ma dai tana son ka kana son ta kaga ita kake so da ita ya kamata ka aura. Saboda haka soyayya ita ce first, sannan haifuwa yake bi, sannan duba kuruciya. Annabi ya ba da zaɓi haka. To mun duba a nan ma ya zo ne da lafazi na cewa ku auri, to ka gani hakan nan sai suka bata matsayin farilla. Aure sunna ce amma tana jawo farilla. Ka kuskura kai auren nan to za ka ɗauke mata walfayanta duka don ta zama maka mata. Zamawar mata za ta baka natsuwa, ta baka kwanciyar hankali, shine mata ta baiwa mijinta natsuwa, ta ba shi kwanciyar hankali. Subhanahu wata'ala yace wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, yana daga ayar Allah ya halicci matarku daga yanayinku, yadda kake da fuska da ido da hanci haka ita ma, yadda kake da hannu ita ma haka, yadda kake da sha'awa ita ma haka, mutum ce kamar kazam dan ta rika baka natsuwa, litaskunu ila dan ka samu natsuwa da ita. To da Allah ya ce dan ka samu natsuwa da ita din nan, kai sai ka dauke mata walfayanta da zaka dauke shine zaka bata gun zama, zaka bata abinci, zaka bata sutura, sannan sai ka kwana da ita. Yadda kake da sha'awa tana da sha'awa, sannan sai ka dinga ware wani lokaci da zaka ɗebe mata sha'awarta dan kar idan ta ya fita waje. To wannan shine farillan da aure zai jawo. Yadda ka san kana santa don wani dalili, ita ma ta ke son ka don wani dalili, to gyara dalilin nan ita ma ta gyara dalilin nan. Saboda Abdullahi ibn Abbas ya tsaya yana tace gemunsa, yana gyarawa, yana sa misik a ciki, ka san gashi yakan yi wari, to yana tace gashinsa yana sa misik a ciki, yana so zai shiga inda matansa a cikin gida, yana shafa misik a jikinsa, yana gyarawa, ya ɗauki asuwaki, ya sa itacen na asuwaki a bakinsa, ya goge haƙorinsa, ya kurkure bakinsa, ya gyara fuskansa, sai ya shiga inda iyalinsa. Da ya fito sai sahabi ɗan uwansa ya ce, dan saboda za ka shiga wajen matanka kai wannan duk kwalliyan nan, sai ce ka ɗauka wani ƙanƙanin abu ne, baka ji ƙur'ani na cewa wala hunna mithlul ladzi alaihinna bil ma'ruf, mata suna da haƙƙi akan ku maza kamar yadda ku maza kuke da haƙƙi akan su ba. Kana so mata ka ta tsafta saboda kai, to kai sai ka fara. Mata ka kana so ta sake maka fuska, to kai sai ka fara. Hakkinta nan na farilla idan ya soka ba sauran wani abu a tsakaninka da ita sai sakan ma juna fuska. Allah ya samu dace. Amin ya rabbal alamin. Allah shiga ta malam, yadda ka tsara yadda aure take sunna ce akan wani, sannan musahabbiya ce akan wani, sannan kuma takan kasance farilla ce akan wani, sannan kuma akwai da ma ke haramun ne akan shi ya aure. To Allah shiga ta malam, daga cikin mutane akwai wa'inda Allah ya hore wa abin duniya, sannan kuma suka kasance ba sa iya tarawa da mata don halitta Allah shiga wata mala, sannan kuma suke son su rufa wa kansu asiri ta yadda za su auro wata mata a ce suna da aure, sannan kuma su dinga biya mata bukatu ta kowace hanya, amma banda tarawa da ita kuma ta yadda kan haka, ta je ta yi abin da ta ga dama a waje, su zana da tare su rufa ma juna asiri. To Allah shiga wata malam, irin wannan dabara wani irin kallo shari'a ke wa irin wannan zama Allah shiga wata malam? Shine wanda ke yin aure a hakkin sa haram din kenan,
don me don saboda ainihin aure din yana da manufa. Manufarsa shine ka kare wa matar sha'awa, ka kare maka sha'awa. Allah ya yi mata da sha'awa mai yawa fiye da namiji. Allah ya ɗora wa namiji so matsananci ga mace fiye da mata. Sha'awar da mata takan yi ya fi na namiji, kuma son da namiji yakan yi wa mace ya fi na mata. Shi yasa za ka samu namiji shine zai tashi tafi neman matan da zai aura. Kuma yanayin dangin mata za ka samu halittu iri-iri, dangin maza halittu iri-iri. Amma da aka yi halittu mata ɗin nan, yanayin halittarsu ɗin nan, kai ne za ka je ka zaɓa a ciki, ba ita ce za ta zo ta zaɓa a cikin kuma zaɓa, ko tana son ka za ta aure ka ba sai ka ce kana son ta ka aure ta. To saboda haka shari'a ya iyakance wa mutum irin wannan rashin yin aurensa shi ya fi alkhairi akan aurensa, don in ya auro zai cuci 'yar mutane ne. Ita tana ji sha'awarta, tana jin tana son namiji, amma shi ba yadda zai yi ya biya mata sha'awarta, sai dai ta je ta biya sha'awarta ta fuskar fasikanci. Waye sa ta a cikin wannan hali? Kaga shi ya sa ta. Manzon Allah yana cewa adalu ala sharri ka fa'ilihi, mutumin da ya aza mutum akan hanyar sharri kamar shi aikata da kansa. Saboda haka wannan bai zama rufin asiri ba. Kuma irin waɗanda ke maza ne, su in gari ya waye sai sun kusaci mata, akwai mutane haka.